ranan nan na je wurin wata 'yar makarantar yawo santa nake yi amma ban gaya mata ba. Mun tsaya muna magana kawai sai ga babanta ya dawo daga kasuwa. Sai na gaishe shi sai ya ce min yaro mai sunanka, sai na ce mai baba suna na baba, sai ya ce kai ne baban da ake ta labari a gari kana sauka a hanya kamar baka da isasshen hankali. Sai na ce mai baba sharri kawai suke min, lafiya ta kalau. Sai ya ce min to yanzu sana'ar me kake yi? Sai na ce mai sana'ar sai da gidaje baba. Sai ya ce min ka ce faduwa ta zo daidai da zama, dama ina so in sayi gida. Sai na ce mai kai sa'a kuwa akwai gidan sama na siyarwa. Sai ya ce min yaushe za mu je in ganshi? Sai na ce ai ko yanzu kake son ka ganshi za ka ganshi. Sai ya ce min yanzu na gaji ba zan iya zuwa ko ina ba. Sai na ce ai gidan na tare da ni. Sai ya ce min gidan saman ne yake tare da kai. Sai na ce mai sai ya ce min ina yake? Sai na ce mai ai gashi can a cikin kwalin can. Sai ya ce min gidan saman ne a cikin kwali. Na ce mai sai ya ce min lallai ya tabbata abin da ake faɗa a kanka yau ya faru da ni, gidan saman ne baba a cikin kwali. Sai na ce mai mana baba saboda tsaro ya sa na sa shi a ciki, in ba haka ba sai kaga an yi min ram da shi an ɗauke min shi ya sa na sa shi a cikin kwali. Ina faɗan haka sai na ji ya ce ma yarinyar ke shiga gida, kai kuma kar in sake ganin ka ƙofar gidan nan. Na ce Allah baba. Sai na ce to ka huta baba.